baban su faka din nan. Kana da magani nan da Allah ka dan bamu mu dan wannan. Akwai magani. Mai da. Mana. Kayan kawai su jika malam mutum ma ko cakewa ya ma mutum ya saboda za su yi daɗin sha wallahi. Zan hura muguwan. My head is up and down. Bani laita. Yana ga magari ya lamfa. Shi lamarin kana ganin lamarin duniya kan bauta o baka kai ka ce malami ka aje ba. My head is up and down. Jesus! Tuno lokacin da bani kan. Ni da gayo na ai mun wuce England. To fly high ko da babu aeroplane. In the town, that's the way to think. Not the zani. Photo. Suna yanku ko da babu masjidin ta fi gudu ayyin babu sai. Ni nake kamar Buhari ne. Mutane mu da kai area na ga. What? Yana ka sace majina. Wallahi yana ka sace majina. Hu area sace majina. Bani laita zan tara muguwa. Wallahi jina sace. Zan hura mugu. Kamar yana saurara mu mutane. kai ka sakan yanzu nan ba ka jin mu Kai mi ka ji na wallahi jina ka sace yanzu ba ka jina ba ni jin ka ba jin ka ka sace man ba jin ka jina ka sace kai ku jota a wani aji jina ka sace sai Yanzu duk maganar da muke nan ba ka jin mu. ban jin ka To akan mi? ban jin ka kai ni A jikina shi ma ban